Maganar gaskiya akan rigimar Momi Gwamba da Mima da kuma fitar bidiyo da mutane suke ta magana a kanta. Kowane dai abu idan za ka yi shi don Allah. Hakikanin gaskiya Momi Gwamba da Mima tabbas an yi rigima. Amma batun fitar tsaraicin Momi Gwamba da Mima wannan batu gaskiya ba haka yake ba. Kamar yadda kuka sani, Momi Gwamba tana ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood mata waɗanda ake ji da su a yanzu. Don haka, Momi Gwamba ba za ta taɓa yin abin da zai taɓa starbond ɗinta ba. Ba wai Hausa Tracks tana goyon bayanta ba. Kowane ɗan adam an san yana yin kuskure a rayuwan shi, amma ba wai goyon bayanta muke ba. Haka ita ma Mima tana ɗaya daga cikin jaruman Kannywood mata waɗanda ake hasashen nan gaba za su zama wasu a Kannywood. To don haka, Hausa Tracks tana mai ƙara jan hankalinku akan cewa batun fitar bidiyon tsaraicin Momi Gwamba da Mima gaskiya ba haka abin yake ba. Fatanmu dai a nan Allah ya ƙara haɗa kansu. Ku ci gaba da kasancewa da Hausa Tracks a kowane irin lokaci domin samun labarai masu inganci da nishaɗi.